ɗan almajiri, ɗan almajiri, ɗan almajiri yana bara almajiri. Salamu alaikum. Mu alaikum salam. Kamala kace ta burge ni nake so in ma tambaya. Allahu akbar. Ato ina da wata tambaya. Allah ya sa zamu iya ansa. Zaka iya marin budurwarka akan 5,000? Miƙo min sunan. Dakatar Allah. Akan kuɗi. Miƙo min da Allah malam kaji. Ko 4,000 ne ba ko ba su kai ba. No. Ina maka magana. Dan dakata mana ai kai ba wai mu tambaya muke kawai za mu dan kwatanta ka ne mu ga daga sai kana son ta ko baka son. Kamar ya? Ai ba kuɗin zamu baka ba. Sai da ka sa na ma rubuta tawa. Ku sasanta kan. Kamar ya? Ya za ka mun haka? Ka mare ni akan 5,000. Gashi yanzu wasa yake maka ashe da gaske ba suna kake ba. Wallahi son ki nake. To shikenan yayi ai na dauka ko miliyan 5 ne ba za ka iya mari na akai ba. Amma kan gashi na. Baby. Ba ni ba ka Dan da Allah, ƙara baby, dan Allah, baby. ba ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdul Aziz wannan kuma sani da dan almajiri. Sannan ana kirana da BZ. So abin da nake sanar muku cewa muna yin wasu comedy masu ƙayatarwa. Kun gane? A kuje YouTube channel mai suna BZ Hausa TV. Ku mun danna mun subscribing ku danna mun ƙararrawa alamar da in na saka abuna za ku gani kai tsaye. Ku je ku danna mun.